mallake shi zai gwarzo. Mun yo binciken mu mun tace amma ba kamar shi zai gwarzo. Girma da kwata da ofis kungiya waye shi zai gwarzo. Nan ma ku tambaya filin waye mallake shi zai gwarzo. Sannan da dukiya ta yi ciki babu ba shi zai gwarzo. Garan da banan rabiya ce girma ai. Jini da ya gamu guda, zaman lafiya zaman limana. Jini ɗaya, jini ɗaya, jini ɗaya. Na zurfafa, na ƙarfafa, ɗauri irin na tsintsiya ne mun zamo jini ɗaya. Wanda bai san da me da me yake more rayuwa, abadan ba da na san ka annabi na karkaya da ni. Wanda bai san da me da me yake more rayuwa, abadan ba da na san ka annabi na karkaya da ni. Wanda bai san da me da me yake more rayuwa, karkaya da ni. Gabari kai na sa a farko jalla sarki buwaye mai sama. Yabo nake so zane yi wa abin kulawar ka gara ban zuma. Sai yadda kai yau da ni buwaye cikin yaban ƙara ba da hikima. Allahu ka san bani da burin da ya wuce in Me kika siya ne haka? Huluna na siya wa saurayi na mahanayi. Magani? Ha sai na bude ne, ba na son gulma, ba sai na bude kowa ya gani ba. An saka a kan shi kowa sai ya gani. Hulunan me kika siya? Saura shaddodi. Hulunan sallah kika siya mai? Hulunan sallah, kin san sallah ya zo. Allah Karan ko? siya mai. Gaskiya babu irin 'yan mata irin ku yanzu. A ba a samu kin ga su samarin suna wa yan matan su ne kayan sallah, to mu muke wa samarin mu kayan sallah.